abiyani amara abiyani amara abiyani na ji kamar amara abiyani wa za amara amara abiyani goni amara abiyani wa za amara abiyani yanzu kai za amara abiyani wa an gama dama ina da wasu canji goni amara abiyani ai an gama amara abiyani an gama ba wai amara abiya ka ba amara abiyani ina da wasu canji ga wata gari amara abiyani yawa ka shiga amara abiyani woni amara abiyani akwai zahi marin nan amara abiyani woni gaskiya akwai zahi wannan saya amara abiyani woni amara abiyani kai amara abiyani biya ka amara abiyani wani zan bayar ni 500 ne kudin malam ka san dai ali zan bayar da kudi ya za ka 500 ne kudin malam muna tarba amara ka biya amara ka wuce amara abiyani akwai zahi sana'an nan akwai zahi amara abiyani ba komai haka za a yi haka amara abiyani woni kai banza ta faɗi amara abiyani kai wallahi banza ta faɗi ina ne nan ne ko amara abiyani a sa'a gaskiya na fito a sa'a amara abiyani assalamu alaikum amma alaikum salam customer amara abiya ka amara abiyani idan ba banza ta faɗi amara abiyani amara abiyani abiya ka gaskiya na fito a sa'a amara abiyani abiya ka gaskiya na fito a sa'a wani amara abiyani no mar dubu ne amara abiyani ka cuce ni fa ba cuta kurke nan zan yi mari biyar kenan amara abiyani mari biyar kenan yawa amara abiyani yana ina kai sauran kuɗi